ƙawata kenan. Me kin wani zauna haka? Ba fita cilin ne yau? Wallahi yau ba cilin ɗin da za yi. Wai ƙawata me ya faru ne kina ta daddanna waya kina dariya? Ai wa'insu samari na haɗu da su uku. Wallahi kartukansu abin dariya wallahi. Kwata-kwata dariya suke bari. To ba. Wannan samarin naki wani kala ne? Caɗi jam. Akwai wani sun fasa. Kullum in ya zo da farkakken wani. To ba. Ke kuma me haɗa ki da irin waɗannan? Sai akwai wani kwarkwarsini. Wai shi wai fayya. Caɗi jam. Sannan wai minista. Minista ne in ya zo kullum sai tsami yake zuwa wai shi ado na suna yake. Dariya totally suke bani. To ba. Hello, ya aka yi? Hello baby, ina kofar gidanku. Okay, na yi zuwa baby. To, sai ki je ki samu mana kuɗin fitaci. Kai ga san ba mai yanzu nan zan je samu mana na fitaci ne. Kawata na ganin hannun aiki kin dawo kawata. Okay. Again, the people bala'in kyau. Sweet. Baby, wallahi ina son ki. Ina ji a jikina ba zan iya rayuwa ba in ba tare da ki ba. Ka ga yadda ka shiga zuciyata? Washi don Allah yadda nake son ka kake so ya? Sweet. Babanmu ne yake kaɗan kira na wallahi ina so zan je wasu raguna ne da aka siya. What? Mi tsayar mai na ba mu yi maganar zuwa shopping a ɗan jima ba. To yanzu me kike so? Transfer kuɗi nake so. Ba mu ina da wasu canji a cikin account ɗina. Kafin dai in je zai shigo. Ya ce farin ciki na dai. Ba ni da kamar ka. Love you. Yanzu ba. Ina kofar gida. Yawwa. Masoya. Ya kike ne? Sa abin da yasa nake mugun son ki. Ko ita buduwa ta Angelina. What? A India. Amma no tuntun muka bata da sha amana na ai gaba. Wai ko tun yanzu za mu yi waka mu ne da India. Sweet. So kina ji ko? Kawai in na ganki ko wani kalami nake tunana me da zaka ji mu a India kin gane muka ga baby za mu ce hamna yi ka haye mera tsafna yi chore ke kin san me nake nufi? So baby na kake manta da ni ka kuma ki irin kin gane ki rike min alƙawari kake ci amana. Ban da kowa sai kai. Ka damu kai dai ne ba. Ni na sani. Wai yaushe za mu je mu yi waƙan nan ne na India. Mu kin san soyayya sai da waka mu dan je daji ko dajin binnin gwari. Ana kisa ba a gurin. Ko mu je wajen ne dubo. San wata waka ba wata Monica irin ta za mu yi maimaita. A yaushe. Ko mu yi anan ne ma. Monica. Kabar na ka gaskiya je sai Baby so ranar gaskiya za a yi bikin da ba a taɓa yi. Ranar bikin. Dole ne akshe zai yi. To yaushe za ka haɗa mu waya da tari na kafarin. Suna can suna wani fin guru ma guru zo ka don kibara karaban international class. So kake da mu ai dai ba sa kowa ba ce ba su irin kin gane ko Allah ko zaki fita ki dinga ga mu fa su kowa da kallon ba fuskan nan. Shikenan kuma da mu ta san kwana biyu ana yawan rana. Kake da mu. Akwai wani dan kwali da kan siyan maki. Dan kwali kuma. Na India ne da rana ta zo kawai zai fur ya rufe masa rana. What? Kin gane me batir zaki je da kin sa fa zai fur. Baby tun ba sai ma ranar
kin gane lalla ki rike mu amana saboda rana akwai lugudan rawan indiya sosai da ba kin gane ba baka ce mun ba my minister Baby kina da kyau. Gaskiya idan na ganki ko da yaushe ina jin daɗi a cikin Minista wallahi jiya sai da neman farki mini aure ni da kai. What? Are you sure? Baby yanzu ba a yayin tsayawa soyayya a dinka ta ko da yaushe ko da yaushe. Ya kamata koya aure a wuce gwamnati. To haka ne amma za ka dawo gobe. Ina tunanin Allah ya gobe bayan sallar magariba da insha Allah. Ba ki da wani matsala ba? Ba matsala. Salamu alaikum. Baby, me zan gani haka? Ina miki magana kina ji na? Me wannan? Na kana wani kallo na kana magana ne kai waye kai Kamar yau, masoyin ta wanda zai aure ni ne wanda zan aure. saka aure ta Yan ba su Yalla mala. wannan ba an zo ana magana kana wannan su waye Ban gane su waye. waye wannan wai baby Allah ki gaya musu cewa sala akwai buro uba kai wannan su waye malam kai wawa ne wani irin aiki ne wannan mun zo nan muna magana kawon doka shi Allah sai Allah, ki Allah, ne Allah. a gaban ki wai nan wai su waye Ai wannan musu cewa ni ne zaki. ya mana wai baby su waye wannan Kai dallata ma ko ran da ta yan wahala Dan Allah mun shi karkar su. Ka zo kullum sai mun magana kare. Allah ka yi da ku kuna da matsala kuna shiga gurin da ba naku ba ya musu ni ne zan aure wanda suna ta wannan wahala suna ta nukun babbaki Ni a ina muka magana aure da kai ka taba ji na ce zan aure ka? Sai ni kake zan aure ka? Ni fa gabaki ɗayan ku ba wanda na alƙawarin aure. Ka ga na hannun dama na can ya kai kake din macen ci dan haka ni gurin shi zan wuce. Kawo ni nishadi kuke sa ni ke sa ku ga. Nishadi? wai ce ba wai Wallahi gare su tun da suka zo sai mana hayaniya suke a kofar gida. wannan ko sababbin aiki Wai so na suke sun sha son su nake kullum suna ba ni dariya shi ne suka ga suna ta faɗa. shi ne da wani kamar mahaukaci Farkwar su nake. wannan da Allah ji shi wani alaka da shi wallahi ta ci amana na ni ta ci amana sai na kashe ta na kashe ta ka kashe wa